Assalamu alaikum everyone, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku DJ Mansur kamar yadda kuka sani a koda yaushe. Wannan bidiyon na yi shi ne ba don komai ba sai domin in sanar da ɗaukacin masoya ko in ce masu bibiyan sautittuka remix na DJ Mansur, wato ni kenan. Gagarumin albishir cewa wannan ƙarshen shekarar insha Allahu za ta zama na musamman, kuma da yarda Allah za ta kasance wacce za ta zama abar tunawa ba don komai ba sai domin wasu rimarimai didimdim ganguna na musamman da muka yi muku tanadin su domin sanya ku nishaɗi da kuma jin daɗi a koda yaushe. Ku kasance ko in ce muku ku tara insha Allahu ƙarshen shekara da kuma sabon shekara wato new year. Da yardan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala wannan karon za ku ji sauti, za ku ji salo, kuma za ku ji sauyi na musamman a tattare da wannan shekara da za mu shiga. To ina roƙon Allah Ubangiji ya sa mu shiga wannan sabon shekara a sa'a, kuma ya kaɗe mana dukkan wani hau da shari da ke cikinta. You are highly welcome everyone. Thank you.